To kasuwanci yana da albarka kwarai, babu sana'ar da ta samu jinjinawar manzon Allah kamar kasuwanci. Nan da nan ka samu albarka, nan da nan ka samu gidan aljanna. Babu sana'ar da take da tasiri, an taho za a sai kaya kuɗi bai kai bai ce ɗauka na yafe ma saura. Wannan dai ya zo ta bayanin manzon Allah. An zo za a sai kaya ba kuɗin, domin akwai mutumin da yana jin yunwa ba shi da kuɗi, wanda da Allah ba ni bashi ya ce dauka ran da ka samu ka kawo. To kaga duk lahira ake fata, amma idan duniya ake fata fa, yunwa ta ishe ne ce to ni na kawo ka garin nan. To kasuwanci yana da albarka kwarai, babu sana'ar da ta samu jinjinawar manzon Allah kamar kasuwanci. Nan da nan ka samu albarka, nan da nan ka samu gidan aljanna. Babu sana'ar da take da tasiri, an taho za a sai kaya kuɗi bai kai bai ce dauka na yafe ma saura. Wannan dai ya zo ta bayanin manzon Allah. An zo za a sai kaya ba kuɗin, domin akwai mutumin da yana jin yunwa ba shi da kuɗi, wanda da Allah ba ni bashi ya ce ɗauka ran da ka samu ka kawo. To kaga duk lahira ake fata, amma idan duniya ake fata fa, yunwa ta ishe ne ce to ni na kawo ka garin nan. To kasuwanci yana da albarka kwarai, babu sana'ar da ta samu jinjinawar manzon Allah kamar kasuwanci. Nan da nan ka samu albarka, nan da nan ka samu gidan aljanna. Babu sana'ar da take da tasiri, an taho za a sai kaya kuɗi bai kai bai ce ɗauka na yafe ma saura. Wannan dai ya zo ta bayanin manzon Allah. An zo za a sai kaya ba kuɗin, domin akwai mutumin da yana jin yunwa ba shi da kuɗi, wanda da Allah ba ni bashi ya ce dauka ran da ka samu ka kawo. To kaga duk lahira ake fata, amma idan duniya ake fata fa, yunwa ta ishe ne ce to ni na kawo ka garin nan. To kasuwanci yana da albarka kwarai, babu sana'ar da ta samu jinjinawar manzon Allah kamar kasuwanci. Nan da nan ka samu albarka, nan da nan ka samu gidan aljanna. Babu sana'ar da take da tasiri, an taho za a sai kaya kuɗi bai kai bai ce dauka na yafe ma saura. Wannan dai ya zo ta bayanin manzon Allah. An zo za a sai kaya ba kuɗin, domin akwai mutumin da yana jin yunwa ba shi da kuɗi, wanda da Allah ba ni bashi ya ce ɗauka ran da ka samu ka kawo. To kaga duk lahira ake fata, amma idan duniya ake fata fa, yunwa ta ishe ne ce to ni na kawo ka garin nan. To kasuwanci yana da albarka kwarai, babu sana'ar da ta samu jinjinawar manzon Allah kamar kasuwanci. Nan da nan ka samu albarka, nan da nan ka samu gidan aljanna. Babu sana'ar da take da tasiri, an taho za a sai kaya kuɗi bai kai bai ce ɗauka na yafe ma saura. Wannan dai ya zo ta bayanin manzon Allah. An zo za a sai kaya ba kuɗin, domin akwai mutumin da yana jin yunwa ba shi da kuɗi, wanda da Allah ba ni bashi ya ce ɗauka ran da ka samu ka kawo. To kaga duk lahira ake fata, amma idan duniya ake fata fa, yunwa ta ishe ne ce to ni na kawo ka garin nan. To kasuwanci yana da albarka kwarai, babu sana'ar da ta samu jinjinawar manzon Allah kamar kasuwanci. Nan da nan ka samu albarka, nan da nan ka samu gidan aljanna. Babu sana'ar da take da tasiri, an taho za a sai kaya kuɗi bai kai bai ce ɗauka na yafe ma saura. Wannan dai ya zo ta bayanin manzon Allah. An zo za a sai kaya ba kuɗin, domin akwai mutumin da yana jin yunwa ba shi da kuɗi, wanda da Allah ba ni bashi ya ce ɗauka ran da ka samu ka kawo. To kaga duk lahira ake fata, amma idan duniya ake fata fa, yunwa ta ishe ne ce to ni na kawo ka garin nan. To kasuwanci yana da albarka kwarai, babu sana'ar da ta samu jinjinawar manzon Allah kamar kasuwanci. Nan da nan ka samu albarka, nan da nan ka samu gidan aljanna. Babu sana'ar da take da tasiri, an taho za a sai kaya kuɗi bai kai bai ce ɗauka na yafe ma saura. Wannan dai ya zo ta bayanin manzon Allah. An zo za a sai kaya ba kuɗin, domin akwai mutumin da yana jin yunwa ba shi da kuɗi, wanda da Allah ba ni bashi ya ce ɗauka ran da ka samu ka kawo. To kaga duk lahira ake fata, amma idan duniya ake fata fa, yunwa ta ishe ne ce to ni na kawo ka garin nan. To kasuwanci yana da albarka kwarai, babu sana'ar da ta samu jinjinawar manzon Allah kamar kasuwanci. Nan da nan ka samu albarka, nan da nan ka samu gidan aljanna. Babu sana'ar da take da tasiri, an taho za a sai kaya kuɗi bai kai bai ce ɗauka na yafe ma saura. Wannan dai ya zo ta bayanin manzon Allah. An zo za a sai kaya ba kuɗin, domin akwai mutumin da yana jin yunwa ba shi da kuɗi, wanda da Allah ba ni bashi ya ce ɗauka ran da ka samu ka kawo. To kaga duk lahira ake fata, amma idan duniya ake fata fa, yunwa ta ishe ne ce to ni na kawo ka garin nan. To kasuwanci yana da albarka kwarai, babu sana'ar da ta samu jinjinawar manzon Allah kamar kasuwanci. Nan da nan ka samu albarka, nan da nan ka samu gidan aljanna. Babu sana'ar da take da tasiri, an taho za a sai kaya kuɗi bai kai bai ce ɗauka na yafe ma saura. Wannan dai ya zo ta bayanin manzon Allah. An zo za a sai kaya ba kuɗin, domin akwai mutumin da yana jin yunwa ba shi da kuɗi, wanda da Allah ba ni bashi ya ce ɗauka ran da ka samu ka kawo. To kaga duk lahira ake fata, amma idan duniya ake fata fa, yunwa ta ishe ne ce to ni na kawo ka garin nan.
to kasuwanci yana da albarka kwarai. Babu sana'ar da ta samu jinjinawar manzon Allah kamar kasuwanci. Nan da nan ka samu albarka, nan da nan ka samu gidan aljanna. Babu sana'ar da take da tasiri. An taho za a sai kaya, kuɗi bai kai bai ce ɗauka na yafe ma saura. Wannan dai ya zo ta bayanin manzon Allah. An zo za a sai kaya ba kuɗin, domin akwai mutumin da yana jin yunwa ba shi da kuɗi, wanda da Allah ba ni bashi ya ce dauka ran da ka samu ka kawo. To kaga duk lahira ake fata. Amma idan duniya ake fata fa, yunwa ta ishe ne ce to ni na kawo ka garin nan. To kasuwanci yana da albarka kwarai. Babu sana'ar da ta samu jinjinawar manzon Allah kamar kasuwanci. Nan da nan ka samu albarka, nan da nan ka samu gidan aljanna. Babu sana'ar da take da tasiri. An taho za a sai kaya, kuɗi bai kai bai ce dauka na yafe ma saura. Wannan dai ya zo ta bayanin manzon Allah. An zo za a sai kaya ba kuɗin, domin akwai mutumin da yana jin yunwa ba shi da kuɗi, wanda da Allah ba ni bashi ya ce ɗauka ran da ka samu ka kawo. To kaga duk lahira ake fata. Amma idan duniya ake fata fa, yunwa ta ishe ne ce to ni na kawo ka garin nan. To kasuwanci yana da albarka kwarai. Babu sana'ar da ta samu jinjinawar manzon Allah kamar kasuwanci. Nan da nan ka samu albarka, nan da nan ka samu gidan aljanna. Babu sana'ar da take da tasiri. An taho za a sai kaya, kuɗi bai kai bai ce ɗauka na yafe ma saura. Wannan dai ya zo ta bayanin manzon Allah. An zo za a sai kaya ba kuɗin, domin akwai mutumin da yana jin yunwa ba shi da kuɗi, wanda da Allah ba ni bashi ya ce ɗauka ran da ka samu ka kawo. To kaga duk lahira ake fata. Amma idan duniya ake fata fa, yunwa ta ishe ne ce to ni na kawo ka garin nan. To kasuwanci yana da albarka kwarai. Babu sana'ar da ta samu jinjinawar manzon Allah kamar kasuwanci. Nan da nan ka samu albarka, nan da nan ka samu gidan aljanna. Babu sana'ar da take da tasiri. An taho za a sai kaya, kuɗi bai kai bai ce ɗauka na yafe ma saura. Wannan dai ya zo ta bayanin manzon Allah. An zo za a sai kaya ba kuɗin, domin akwai mutumin da yana jin yunwa ba shi da kuɗi, wanda da Allah ba ni bashi ya ce ɗauka ran da ka samu ka kawo. To kaga duk lahira ake fata. Amma idan duniya ake fata fa, yunwa ta ishe ne ce to ni na kawo ka garin nan. To kasuwanci yana da albarka kwarai. Babu sana'ar da ta samu jinjinawar manzon Allah kamar kasuwanci. Nan da nan ka samu albarka, nan da nan ka samu gidan aljanna. Babu sana'ar da take da tasiri. An taho za a sai kaya, kuɗi bai kai bai ce ɗauka na yafe ma saura. Wannan dai ya zo ta bayanin manzon Allah. An zo za a sai kaya ba kuɗin, domin akwai mutumin da yana jin yunwa ba shi da kuɗi, wanda da Allah ba ni bashi ya ce ɗauka ran da ka samu ka kawo. To kaga duk lahira ake fata. Amma idan duniya ake fata fa, yunwa ta ishe ne ce to ni na kawo ka garin nan. To kasuwanci yana da albarka kwarai. Babu sana'ar da ta samu jinjinawar manzon Allah kamar kasuwanci. Nan da nan ka samu albarka, nan da nan ka samu gidan aljanna. Babu sana'ar da take da tasiri. An taho za a sai kaya, kuɗi bai kai bai ce ɗauka na yafe ma saura. Wannan dai ya zo ta bayanin manzon Allah. An zo za a sai kaya ba kuɗin, domin akwai mutumin da yana jin yunwa ba shi da kuɗi, wanda da Allah ba ni bashi ya ce ɗauka ran da ka samu ka kawo. To kaga duk lahira ake fata. Amma idan duniya ake fata fa, yunwa ta ishe ne ce to ni na kawo ka garin nan. To kasuwanci yana da albarka kwarai. Babu sana'ar da ta samu jinjinawar manzon Allah kamar kasuwanci. Nan da nan ka samu albarka, nan da nan ka samu gidan aljanna. Babu sana'ar da take da tasiri. An taho za a sai kaya, kuɗi bai kai bai ce ɗauka na yafe ma saura. Wannan dai ya zo ta bayanin manzon Allah. An zo za a sai kaya ba kuɗin, domin akwai mutumin da yana jin yunwa ba shi da kuɗi, wanda da Allah ba ni bashi ya ce ɗauka ran da ka samu ka kawo. To kaga duk lahira ake fata. Amma idan duniya ake fata fa, yunwa ta ishe ne ce to ni na kawo ka garin nan. To kasuwanci yana da albarka kwarai. Babu sana'ar da ta samu jinjinawar manzon Allah kamar kasuwanci. Nan da nan ka samu albarka, nan da nan ka samu gidan aljanna. Babu sana'ar da take da tasiri. An taho za a sai kaya, kuɗi bai kai bai ce ɗauka na yafe ma saura. Wannan dai ya zo ta bayanin manzon Allah. An zo za a sai kaya ba kuɗin, domin akwai mutumin da yana jin yunwa ba shi da kuɗi, wanda da Allah ba ni bashi ya ce ɗauka ran da ka samu ka kawo. To kaga duk lahira ake fata. Amma idan duniya ake fata fa, yunwa ta ishe ne ce to ni na kawo ka garin nan. To kasuwanci yana da albarka kwarai. Babu sana'ar da ta samu jinjinawar manzon Allah kamar kasuwanci. Nan da nan ka samu albarka, nan da nan ka samu gidan aljanna. Babu sana'ar da take da tasiri. An taho za a sai kaya, kuɗi bai kai bai ce ɗauka na yafe ma saura. Wannan dai ya zo ta bayanin manzon Allah. An zo za a sai kaya ba kuɗin, domin akwai mutumin da yana jin yunwa ba shi da kuɗi,
wani da Allah ba ni bashi ya ce dauka ran da ka samu ka kawo to kaga duk lahira ake fata amma idan duniya ake fata fa yunwa ta ishe ne ce to ni na kawo ka garin nan to kasuwanci yana da albarka kwarai babu sana'ar da ta samu jinjinawar manzon Allah kamar kasuwanci nan da nan ka samu albarka nan da nan ka samu gidan aljanna babu sana'ar da take da tasiri an taho za a sai kaya kuɗi bai kai bai ce ɗauka na yafe ma saura wannan dai ya zo ta bayanin manzon Allah an zo za a sai kaya ba kuɗin domin akwai mutumin da yana jin yunwa ba shi da kuɗi wanda da Allah ba ni bashi ya ce dauka ran da ka samu ka kawo to kaga duk lahira ake fata amma idan duniya ake fata fa yunwa ta ishe ne ce to ni na kawo ka garin nan